ya lan malam Ma'azu Abdullahi Yammawa da na malam Lawan Abubakar Danbatta suna farin cikin gayyatar zuwa wajen daurin auren ƴaƴan su. Wannan magana da kake da gaske kake ko kuma dai a'a wasa kake? Idan ƙarya ne ka je ka tambayi Lamma. Ƙwarai kuwa. Amsafiyanu Mu'azzam Abdullahi Yammawa da Safiya Lawan Abubakar Ummi sune amare. Shikenan. Za a yi shi ne rana Asabar 2/11/2024. Da mun taska ga lokacin da za a daura aure karfe 11 na safi. Ƙwarai kuwa. Wajen da za a hadu shine Yammawar Wanzamai gidan Alhaji Mai Jama'a. Allah dai maka albarka. Wajen kuma da za a daura aure tashar Gwanda gidan Malam na Makera. Da Allah ya za a yi mu samu zan kai ku har wajen. Am Alhaji na san zaka zo kai ma wajen daurin auren nan. Ƙwarai kuwa. Am Baba Dan Audu ya kamata kai ma ka zo wajen daurin auren nan fa. Ni ma idan na koma gida zan tara mutane a shiga. Am ya dan uwan ku ƙara gaya musu fa za a ci abinci fa. Yamma dai Allah ku fahimci wannan lamari. Saboda na san za a ci abinci sai kun gyagije. Gyagije.